farce muna yankan farce yankan farce muna yankan farce. Kaga kuwa farce na dan taruwan nan da a dan rage muku. Yankan farce. Allah zo. Yawwa, assalamu alaikum. Barka da wannan. Me yankan farce da gona kake ne na ganka da buha da kuma Aikin ne dai maka abinda damuna ta wuce. Kafa za a yi kewa? farcen da zaka yake mu. To ba da Yankan farce ba za ka yi ba. gida aiki na ne fa. Mana aiki na ne. What? Na ranka da buwe mala. Wallahi kayan abin nan ne. Kayan aikin ne a nan?